kalifa. Mama kalifa. Mama kalifa. Na'am, ina zuwa mana. Kiran ku wallahi. Kai gani nan kai. Kace da sabi kake yi tsuni ana. Kace da sabi kake tayi ana. Kai. She da sabi kake da. Kace kana shan sabi. Wallahi wai kudin ce fa nan nan dama zan ce miki ne na san kudin haninki ya kare ko oi haka ne to san da aiki yawa san da mai gida wallahi ka san menene na yi mafarki ne ka siya min sarkan gol sarkan gol to a ina sarkan gol din take yanzu to a ina fata a mafarkin Maman Khalifa kenan. Ai yanzu ina ganin abin da zamu yi mafi sauki idan kika koma mafarkin. Idan kika sa sarga sai ki taso min da sarga. Haba dan Anna ne ka ga kuɗi fa ne ka kawai ka ce gashi in je siyo abu. Wayannan kuɗin kasuwanci ne. To kuɗin ba na kashewa bane. Ai ni